hajjiti ne ya sani ci ya ɗau nauyin wakar shi ya bandala ya ce wa soji mutumin dan AD PDP aniyar yan jigawa 2023 ku fito ba biyawa Espoji mutumin dan AD faɗa PDP aniyar yan jigawa yaushe ne 2023 ku fito babu yawa mutumin dan AD PDP aniyar yan jigawa faɗa 2023 ku fito babu yawa duk a farkon aiki na da zan yi ne sai na kira Allah mai dare mai rana sarkin da mukewa sallah daddai mun kai mai kai na kewar kuna jalla na fito kan sana'awa karbani Mustapha zan tsara zakaran gujin mu mai karfi kamar ka da wuya ko an tara Mustapha Sula sai ka mulke mu albarkacin baban zara Espoji mutumin dan AD PDP faɗa aniyar yan jigawa yaushe ne 2023 ku fito babu yawa Mustapha Sula al'ummar jigawa yau duk kai muka nuna ni da kai kwai magana sai na azo falo mun zauna da atino milkin babu silai jigawa kowa ya murna ana faɗa kyan da yayi gadon halin daji mai bushe min eskoji ku bar shi ne zan mai rabbi wanda zai hau doki tilas yayi damarar sa sirri to wanda sirri ku fito yancin al'umma ne ko ba a so sai kun kwato Espoji mutumin dan AD faɗa PDP aniyar yan jigawa yaushe ne 2023 ku fito babu yawa Baba Lami da amanar ka tana nan mu bin yi mantawa ba kai ka dago sunan mu abbatun mulki ai zamanin kana bayan mu bai nisan zango mai kyakkyawan hali ne maganar mulki dan ka ne zai indan mu ne ni ma na zo yi mal zaɓe da ya tsana ne da na ce zaɓe na adena yau na zo gun da kaina kai zami har dangina ci gaba dai sarkin yaƙi abba da guro kuri'ar yan yankin ka ta Mustapha Sula ce a matakin gwamna ci gaba dai sarkin yaƙi abba da guro ƙuri'ar yan yankin ka ta Mustapha Sula ce a matakin gwamna ci gaba dai sarkin yaƙi abba da guro kuri'ar yan yankin ka ta Mustapha Sula ce a matakin gwamna ci gaba dai sarkin yaƙi abba da guro ƙuri'ar yan yankin ka ta Mustapha Sula ce a matakin gwamna yanzu zan je falon ɗan gado a turbu zan huta da aka sa waƙar a gidansa da ido na laga ya taka shi da kan sai ce min ma ya ban kyautar mota ya ce ya min kyautar ne dan ya soji kuma ya ce bana insha Allah zan je haji sai magana ta gari na zan yi yanzu matarar gamji ai mana hanya ta dabe mu ma wallahi muna shan fama in hanyar sai an yi kyarma yau na san mun samu dama tun daga eskoji ya fito a fili na san ba ladama ci gaba dai sarkin yaƙi abba da guro ƙuri'ar yan yankin ka ta Mustapha Sula ce a matakin gwamna marhaba buka eskoji hoton ka na sa a gefe dukkan matasan matarar gam da zami PDP tunda mun samu tsayayye sai mi ta kun faɗi ga jinin lamido ga jinin daguro tafiya za ta yi kyau
ga ruwa ya billo ga shi na ga da kifi babbare sai harka ni kuma in ga sauti da na ji na sabaiti sai al'umma sun taka to kun ga baiwar Allah sarkin da muka wasalla da tsokana ta ake a yau na yi an tafa abinci har na afa a baki sai san barka wajen zama na gefe waɗansu na min suka amma jiki na sai kyau na godiya ta bara kai kankaran allura shirin da yi ƙarya bara da kara baitin babban wani hamshaki Mustapha Salazaki gogon mu babban tafki gare mu yan jigawa wallahi kai ka ci maki karyar ku yan adawa gogon ku ya gama virus da izinin mai rana Mustapha Salazaki kai